na buga tambara an goda maryana ina bar ciki a gunta kurani na zo na bayyana an buga wayar an halali ne maka dingina Muhammad sabi ko ka zama bango na dingina muna farin cikin biki kira man na gadir na wani gamba a bikin na yau da kunar sanadan ba tiyan kuskuren da na yau na zuwa sannan ku gane ni ban yi fushi ba da farin ciki ba za a yi kuka ba kabir kan ba bai tsara da rabuwa ya shiga bai shi za yi girma ga Ibrahim ba gudu gudu na
biki